Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a masu albarka, sunana Muhammad Yusuf Ja'e kamar da ku sani a cikin wannan channel din wato Mina Hausa TV channel ne wanda take kawo muku da kwakin makarantu da suke faɗin duniya gabaki daya da kuma wasu daurori da ake ko kuma da ake budewa na faɗa da ilimin addini na Islamiyya da kuma na boko. A yau a wannan bidiyon jama'a na kama yan uwa wata daura ko kuma in ce muku wani gidauniya da aka bude na faɗa da ilimin addinin Islama. Wato wannan gidauniya ita ce mai suna Abubakar Siddiq Center for Quran and Hadith da take garin Kano. Dama ce ga 'yan Najeriya da kuma 'yan wajen Najeriya. Jama'a yau wannan bidiyon da kuke gani zai nuna muku da zaka nema wannan daura da aka bude a garin Kano. Wannan daura da aka bude ma jama'a za ta dauki tsawon shekara 3 ana yin ta. Sannan duk wanda ya gama za a bashi certificate din yin dauran. A ƙarƙashin wannan daura suka ce za su dauke mutane nauyi na ci da sha da kuma wurin kwana mai kyau ingantacce, suka ce za su bayar da kuma abin da ya shafi harkar lafiya duk za su ɗauke mutum yayin da ya cike wannan makaranta kuma yayin da ya cike wannan daura a garin Kano. Nauyin da za su ɗauke muka har da nauyin wurin kwana da kuma abincin da zaka ci da kuma abin da zaka sha, sannan kuma duk wani littafi da zaka yi karatu a wannan daura sun ɗauki nauyin za su baka shi ba tare da ka biya kuɗi ba. Kyauta ne suka buɗe muku wannan dauran domin ɗaliban ilimi na addinin Islam, na addinin Musulunci. Daga cikin abin da ɗalibin ilimi zai tanaza ko kuma da zai kasance yana da shi domin neman wannan daura ko kuma domin neman cike ta shine abubuwa kamar haka. Abu na farko zai kasance cewa aƙidan ɗalibi mai kyau ne ba ta banza ba. Abu na biyu zai kasance cewa ɗalibi yana da cikakken lafiya a jikin shi. Abu na uku zai kasance cewa ɗalibi yana jin larabci ko da ɗan kaɗan ne wanda zai iya magana ko kuma wanda za a iya mishi da shi ya fahimta. Abu na gaba shine wanda zai kasance cewa ɗalibi yana da haddan Qur'ani ko duka ko rabi ko kuma daga izu 10. Sannan kuma zai kasance cewa kowane ɗalibi yana da taskiya guda biyu, wato wani takarda da ake rubutawa na shaidan cewa kana da halaye mai kyau ko kuma halayen kirki wanda makaranta take rubutawa ko kuma malamin ka da kai karatu a wurin shi yake rubutawa. Don haka nake kiran ƴan uwana musulmai wanda suke Najeriya ko in ce Niger ko kuma in ce Ghana ko kuma in ce Burkina Faso ko Mali, wanda yake ku kana faɗin duniya kana sauraro na, idan har kana da niyya ko kuma kana da lokaci da zaka halarci wannan daura ya kamata ka halarci ta domin tana da fa'idoji kuma tana da bala'in muhimmanci mutum ya san ilimin addini. Fa'idan da mutum ya samu kuma amfani wanda zai samu ga wannan daura shine mutum zai kasance cewa ya samu haddan Qur'ani mai girma, sannan zai kasance cewa ya haddace hadisai. Da ƙarshe duk wanda ya halarci wannan daura zai samu certificate daban-daban na cikin wannan daura, musamman a ɓarayin Alƙur'ani mai girma za a ba shi certificate, ko kuma ɓarayin hadisai, ko kuma ɓarayin tafsirin Qur'ani, ko kuma ɓarayin ilmiya. Sannan kada mu kallo manta cewa an buɗe mana wannan daura ranar 19 ga watan 10 shekarar ta 2022, sannan za ku leta ne ranar 2 ga watan 11 shekarar ta 2022. Da haka nake janyo hankalin jama'a za ku kalla mun aje muku namban waya a ƙasan wannan bidiyo ko kuma a cikin wannan bidiyo domin neman ƙarin bayani. Duk inda kake in ka kira za a maka bayani ko kuma za ka samu ƙarin bayani da dama. Da haka nake roƙon jama'a kuma duk wanda ya kalla wannan bidiyo dan Allah ya taimaka ya mana sharing domin yan uwa su amfana. In kuma kana kallo na ne a Facebook to ka danna mu alamar follow, sannan kuma ka danna mu alamar liking. In kana kallo na ne kuma a YouTube ka danna mu subscribing da alamar ƙararrawa, sannan kuma ka yi mun sharing din wannan bidiyo. Nagode.